من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد muna masu farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon haduwa yau daya ga watan Ramadan hijira shekara ta 1441 don tafsirin Qur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan shekara ta 1441 insha Allah ta'ala bana kusan shine tafsiri na shekara na biyar insha Allah ta'ala da muke gabatarwa a birnin tarayya nan Abuja mun fara a shekara ta 1437 akai 1438 akai da 39 akai da 40 bana da 41 insha Allah ta'ala sai dai bana Allah ta'ala ya jarrabe mu ba za mu samu ikon yin karatu a cikin jama'a ba bisa ga shawarwarin masana kiwon lafiya da kuma dokoki da hukumomi suka sanya wannan jarrabawa ce matuƙa da gaske mai girma daga wurin Allah subhanahu wataala Allah ya sa mu ci jarrabawa da mun saba haduwa da dubban mutane ana sadar da zumunci ana gaisawa da juna ana mu'amala da juna ana haduwa wani lokaci a tashi a darasi a yi buɗe baki tare a cikin halin aminci kula ga wannan Allah ta'ala ya jarrabe mu da cewa bana hakan ba zai iya yiwuwa ba wacce take jarraba ce mai girma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bamu mafita daga wannan jarrabawa din muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo mana da halin aminci da zamu ci gaba da karatu yadda aka saba a cikin jama'a tare da mu'amala da juna saboda alkhairan da ke ciki yan uwa sai ayi hakuri kamar yadda muka ce bana karatu saboda dokoki da aka saka na kiwon lafiya da kuma na hukuma ba zai yi mu hadu mu rika karatun ba sai dai insha Allah ta'ala kafofi na watsa labarai za su ci gaba da isar da sakonni kamar yadda aka saba a Abuja akwai kafofin watsa labarai da suke yi a Gombe akwai su a Kano akwai su a Bauchi akwai su wadannan su ne misalai a jihohin da suka saba yi ina fatan idan ba mu tashi da wuri ba an rubuto su za mu faɗi lokutan da za a saka insha Allah ta'ala saboda ayi kokarin bibiya na san kuɗi na data yana da yawa ba kowa ne zai iya bi online daga wanda Allah ta'ala yasa yake da rufin asiri da zai bi to ana isar da sakon ta Facebook kamar yadda aka saba a darussan mu da kuma wasu hanyoyi da aka saba isar da sako jarrabawa da muke ciki na coronavirus COVID-19 muna addu'a da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wataala da roƙonsa da sunayensa wanda suke mafi girma na Al-Hayyu Al-Qayyum Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa da
waɗanda suka rasu a ciki suna masu imani muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin waɗanda suka yi shahada muna ƙara ƙaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ta zama rahama ce ga waɗanda suke mumine a cikinmu muna ƙara aiki da wannan dama da cewa kamar yadda muka saba ayyuka na alkhairi a Ramadana akwai ciyarwa ko da a yanzu babu halin haduwa a ciyar to kada mu yi wa ƴan uwanmu rowan abinda Allah ta'ala ya ba mu mutum ya canja wani tsari ya ga kamar masallatin da ke karban gudumawa don a isar zuwa ga mabukata kamar masallacin An-Nur ICICE Center da makamantansu mutum zai iya zuwa tunda amintattu ne ya ba su su yi a matsayinsa mutum yana iya duba waɗanda suke mabukata a unguwar da yake insha Allahu ta'ala ya isar zuwa gare su kuma wanda yake ƙara nuna akwai haƙƙi mai nauyi ga waɗanda Allah ta'ala ya ba su baitul malin al'umma a hannunsu wajibi ne a irin waɗannan halaye kuma a duba ya za a ƙara kyautata wa talakawa wajen samar musu da abinci saboda a cikin halin azumi ɗan adam iya da tsananin buƙatar abincin sahur da buɗe baki a cikin gida akwai masu rauni yara ƙanana ga waɗanda Allah ta'ala ya sa baitul malin al'umma ke hannunsu wajibi kuma a duba a ga wace hanya za mu rage mutane raɗaɗin idan ba za mu yi musu komai da kai ba dole a yi ƙoƙari a ga an takaita kuma an yi raɗaɗi in kuma an tashi ɗin a tabbatar da an samu amintattu waɗanda idan aka ba su amana ba za su ci amana ba saboda wasu ana iya ba su amana raba abinci su cinye amana ɗin Allah ta'ala ya kare mu daga waɗannan so wajibi idan za a duba waɗanda suke amintattu a saka jagororin al'umma a ciki da sarakuna da malaman addini da kuma sauran dukkan waɗanda aka aminta da su ƴan kasuwa da makamantansu kowane category na mutane akwai na kware akwai na banza to irin wannan amana mai nauyi da ake so ta isa zuwa ga wanda suke masu rauni a rika duba a cikin amintattu a ba su akwai mutane da suke da amana in akwai aljanna a duniya idan ka ba su ba za su ci amanar aljanna din ba to kula ga wannan masu amana suna karanci amma ba a rasa su a dai wannan zamanin ba a rasa su ba to muna roƙon a duba su a ga irin waɗannan al'amura an isar zuwa gare su an su jibinci al'amari din sannan ga duk wanda ke da halin taimakawa lokaci ne yanzu na taimakawa din mutum yayi kokari ya ga ya rage waɗanda suke mabukata raɗaɗi Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon taimakawa gwargwadon abin da za mu iya kuma idan mun yi Allah ta'ala ya ba mu don neman yardarsa kamar yadda na faɗa bana shine tafsiri na biyar da za mu gabatar a birnin tarayya na Abuja amma a wannan karo ana yin tafsiri ne ba tare da an gayyace ƴan uwa sun zo sun saurara ba to muna aiki da wannan dama mu yi kuma godiya ga hukumar masallaci da kuma ta An-Nur da ICICE har a yanzu a wannan zaman da muke so suke ci gaba da tsarawa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ladan a cikin skelin su na ayyukan alkhairi waɗanda kuma suka ɗauki nauyin isar da karatu zuwa ga a kafofin watsa labarai suma Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna kafofin watsa labarai da aka samu ƴan uwa sun ɗauki nauyi akalla an samu guda 27 daga yau ma da za a fara ni din ma ban gani ba sai a yanzu so duk da zai ci lokaci babu laifi mu bi mu faɗi lokutan da aka ɗauki nauyi din insha Allahu ta'ala na farko akwai wanda Alhaji Ibrahim Gerawa ya ɗauki nauyi Gerawa Oil Mills ya ɗauki nauyin kafofin watsa labarai guda 10 na farko radio Kano AM 729 daga karfe 12 na rana zuwa karfe 1 na biyu radio Kano FM 89.3 daga karfe 12 shi ma zuwa karfe 1 na rana sai Freedom Radio Kano FM 99.5 daga 11 na dare zuwa 12 sai na hudu Dala Radio Kano FM 88.5 daga karfe 5 na yamma zuwa na 6 sai Rahama Radio Kano shine na 5 daga karfe 9 zuwa karfe 10 sai Aminci Radio Kano FM 103 daga karfe 9 na safe zuwa 10 sai Express Radio Kano daga karfe 10 zuwa 11 na safe sai Horizon Radio Dutse daga karfe 12 na rana zuwa karfe 1 sai kuma ARTV Kano daga karfe 3 na yamma zuwa 4 sai ARTV Radio Kano daga karfe 3 zuwa karfe 4 waɗannan guda 10 duka Alhaji Ibrahim Gerawa Oil Mills sai dauki nauyi Allah ta'ala ya tsunduma shi a gidan aljanna da shi da iyalansa da kuma abokanan kasuwanci tare da shi wannan sune irin ƴan kasuwa da ake bukata
a wannan hali na lockdown akwai bukatan kafofin watsa labarai a isar da sakon addini zuwa ga al'umma. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 11 zuwa na 14 wanda ya dauki nauyi shi ma dan uwa ne da muke tare da shi a nan Abuja, Alhaji Shehu Abubakar, wanda yawanci duk alim da ake shi ma ana yi da shi kullun yana sahun gaba. Ya dauki NTA Bauchi Channels 9 daga karfe 10 zuwa karfe 11 na dare. Sai Albarka FM Bauchi daga karfe 9 zuwa karfe 10 na safe. Sai NTA Gombe daga karfe 10 zuwa 11 shi dan Gombe ne. Ina ji shi yasa ya kai wannan Gombe. Sai na 4 daga NTA Hausa Abuja daga karfe 9 zuwa 10 shi ya dauki nauyin guda 4. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna ya tsunduma shi a aljanna. Sai na 3 akwai Alhaji Ibrahim Bagudu ya dauki nauyin na 15 zuwa na 17 wato guda 3. Ya dauki nauyin FRCN wato Radio Nigeria Kaduna daga karfe 6 zuwa karfe 7 amma akwai tsammanin za a canja lokacin wannan ne yamma kenan. Sai Virgin FM Abuja daga karfe 10 na safe zuwa 11. Sai kuma Farin Wata TV Abuja daga karfe 10 na dare zuwa karfe 11. Waɗannan guda 3 duka Alhaji Ibrahim Bagudu ya dauki nauyi, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 18 shine Alhaji Habu Mu'azu daga Gombe ya dauki Progress Radio na Gombe daga karfe 9 zuwa karfe 10 na dare, shi ma Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 19 Alhaji Ibrahim Mai Turare da Littafi Babban Dodo daga Kaduna, shi kuma daga Zaria Arab mai ce to daga Zaria Kaduna, ya dauki nauyin daga Alheri Radio Zaria daga karfe 6 da yamma zuwa karfe 7, shi ma Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai na 20 Alhaji Muhammad Ahmad Wabi Baradan Jama'are ya dauki nauyi a BRC Community FM 89.5 Jama'are Bauchi daga karfe 7 zuwa 8 insha Allah ta'ala na yamma, Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai na 21 Alhaji Abdul Dola ya dauki na Fombina FM Yola daga karfe 10 zuwa karfe 11 na rana, shi ma Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai wani bawan Allah mai neman addu'a ya dauki na 22 BRTV Maiduguri TV station daga karfe 10 zuwa karfe 11 na rana. Sai na 23 BRTB Radio FM Maiduguri daga karfe 5:30 zuwa 8:30 na. Sai Ibrahim Yakub Unguru ya dauki YBC Radio FM 89.5 daga karfe 8:10 zuwa 9:10 na dare a Damaturu, shi ma Allah ya tsunduma su duka a gidan aljanna. Sai Architect Muhammad Dalladi ya dauki nauyin na Sunna TV daga karfe 11 zuwa karfe 12 na dare, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai kuma Alhaji Lai Muhammad, Minister na Information and Culture, ya dauki nauyin na 26 Liberty TV station daga karfe 7 zuwa 8 na safe. Sai Liberty Radio daga karfe 10 zuwa 11 na dare. A yanzu an samu kafofin watsa labarai da kuma television na TV guda 27. Duk waɗanda suka yi wannan Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya ƙara wa dukiyarsu albarka, ya kuma sa a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. Ɗaya daga cikin su da na sani anan ya dauki nauyi gabanin zuwan jarrabawa bana anan ciyar wanda yake yakan ninka wannan sau 10. In ya biya naira miliyan 10 a station na kafofin watsa labarai, to yakan iya ciyar da miliyan 100 a Ramadan. In ya kashe miliyan 5 a kafofin watsa labarai, to zai kashe kawai miliyan 50 a ciyarwa fi sabilillahi. In ya kashe miliyan 1 a media, to cikin taimakon Allah kuma zai kashe kaman miliyan 10 a ciyarwa da sauran ayyuka fi sabilillahi, musamman a bana da ba maganan umura. To ya dace dukkan kudin da muke kashewa na umura shi ma a shigar da shi cikin ciyarwa fi sabilillahi. To duk wanda suka dauki wannan nauyi, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya saka a cikin mizanin su na ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu kuma shiga cikin aljanna tare. A bayani akan coronavirus mun yi ta yi a kwanakin baya lokuta da dama akalla kaman sau 4 ko sau 5 ba bukatan a yanzu sai an maimaita. Muna da yin addu'a Allah subhanahu wataala ya nuna mana karshen wannan jarrabawa, kuma ya samu a cikin bayin da za su ci wannan jarrabawa.
kamar yadda hadisi ya tabbatar wanda mun sha bayanin sa lokuta da dama wanda ya rasu dalilin annoba yana mai imani a wurin Allah ta'ala shahada yayi saboda at-ta'un shahadatu kulli muslimin so ita annoba shahada ne ga wanda yake mai imani so don haka ga wanda ta zama sanadin sa babu asara amma kuma wannan bai zama dalilin mutun yayi ganganci don ya halaka ba shari'a ba ta yadda ba dole mutun ya dauki matakin kare kansa idan Allah ta'ala ya sa kuma ta faru gare shi bayan ya dauki mataki to yayi shahada amma wanda ya gangance ce bari kuma ya sake yayi komai bisa ga son rai dan ta kama shi ya mutu to wannan ko bai zama shahada sai ya shiga cikin babin wanda ya kashe kansa da ganga Allah ta'ala ya kare mu daga kashe kanmu da ganga muna cikin suratul baqara har yanzu a tafsiri darasi na farko yau shekara ta biyar a nan birnin tarayya Abuja tare da aranma da muka yi shekara ta gabata aranma Abdullahi Zaria hafizahullahu ta'ala a wani aya muka zamu tashi muna dai cikin suratul baqara shekara 4 da muka tsaya zamu tashi aranma yace aya ta 204 aya dake magana akan munafukai kenan Allah ta'ala ya kare mu daga munafurci da munafukai sai kuma zuwa aya ta 5 zuwa aya ta 6 duka akan munafukai ta 7 kuma akan masu imani Allah ta'ala ya samu a ciki so zamu tashi kan aya ta 204 a cikin suratul baqara aranma bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد أعرف ما تقول لبيودة حدوكم يا تاشا تقول لبيودة شدة ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد جزاكم الله خيرا آية 204 الله تعالى يتي ومن الناس daga cikin mutane akwai wanda mai yu'jibuka qawluhu fi alhayati ad-dunya magana sana burge ka a cikin rayuwar duniya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi yana shaida Allah akan abun da ke cikin zuciyarsa wa huwa aladul khisam amma mutun ne mai tsananin khusuma a wannan aya ta 204 Allah subhanahu wataala yana mana bayani ne akan munafukai qur'ani yana da uslubin iya magana a wannan wurin Allah ta'ala yana raba mutane ne gida biyu bangaren farko sune munafukai Allah ta'ala yayi magana akan su a ayoyi guda uku da aran ma ya karanta bangare na biyu sune mu'minai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana su akan aya ta 207 zuwa da 8 a cikin wannan sura din so Allah ta'ala raba mutane gida biyu akwai mu'minai akwai munafukai bai raba su zuwa ga mu'minai da kafirai ba sai ya raba su zuwa ga mu'minai da kuma munafukai kamar yadda ayoyin da muka tsaya akan su shekara da ta gabata ta 1440 Allah ta'ala ya raba masu aikin haji gida biyu daga cikin su akwai masu yi don Allah akwai wanda suke yi ba don Allah ba a aya ta 201 yace fa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq sun ji aikin haji amma kawai suna roƙon duniya ne ba su tunanin lahira sai kuma yayin magana akan masu aikin haji don Allah sai yace wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina adhaban nar akwai wadanda kuma suke roƙon Allah ya ba su mai kyau a duniya ya ba su mai kyau a lahira kuma ya kare su daga azabar wuta
to anan Allah ta'ala ya raba mu gida biyu aikin haji wanda suka je don duniya da wanda suka je don Allah a wannan bangaren kuma sai ya raba mutane gaba ɗaya na duniya gida biyu akwai muminai akwai munafukai Allah ta'ala ya samu a cikin muminai ya kuma kare mu daga cikin munafukai kuma a dukkan usulubin jeranta ana fara kiran na banzan ne dan a baka tsoro sai kuma a kira na kwarai din so da haka sai aka fara bayani da siffofin munafukai gabanin ayi magana akan siffofin muminai siffofin munafukai ba wai don kasa kake yi ba don ka san su ka nisance su kuma ka nemi taimakon Allah wajen nisantan su mafhum tayyib siffofin muminai kuma don ka san su ka aikata su abinda zai bamu al'ajabi a wannan aya da zamu tashi kusan ita ce aya ta 14 da Allah ta'ala yake magana akan munafukai a cikin suratul baqara Allah ta'ala ya magana akan munafukai a karatun mutun shekaran farko aya ta 8 a baqara ta 9 ta 10 ta 11 ta 12 ta 13 ta 14 ta 15 ta 16 ta 17 ta 18 ta 19 da ta 20 aya 13 so anan ta 204 kuma sai ka kara ta 14 sai kuma ta gaba da ita ta 15 sai kuma da 16 so daga kan aya ta 200 nan da 7 Allah ta'ala yayi magana akan ayoyi daidai akalla guda 16 ko abin da ya kama da haka akan munafukai dukkanin su ana tsoratar da mu daga munafurci da don in mutum bai sani ba munafurci na shiga cikin aikin mutum yana yi shi bai san munafuki bane shi yasa ake yawaita magana don mu sani mu nisanta shi yasa sahabbai radiyallahu anhum a duniya sun fi kowa tsoron munafurci kuma haka yana munafurci yake wanda ya san hatsarin munafurci ya san siffofin munafurci kuma yake da imani yafi kowa tsoron munafurci kuma yafi kowa neman taimakon Allah ya kare shi daga munafurci sannan kuma yafi kowa zargin kansa akan karfa ya zama munafiki bai sani ba wannan yasa lokacin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabinsa Hudhaifah ibn al-Yaman radiyallahu an yace masa da wana munafukai ne ko kaga ina mu'amala da su munafukai ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna mutane 10 da tun a duniya Allah ya duba kokon zuciyarsu ya duba sirrin zuciyarsu yace yan aljanna ne wa ma'a zalika yazo ya samu Hudhaifah yace don Allah ina cikin wanda manzon Allah yace su munafukai ne saboda me saboda duk matsayin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dan aljanna amma ya gagara amintar da kansa bai daga cikin munafukai duk wanda ya amintar da kansa cewa shi yafi karfin munafurci to munafurcin yafi shiga zuciyarsa kuma an fi samunsa da munafurcin amma wanda ya damu da self assessment da self judgment yi wa kansa hisabi every day yana zargin kansa to yafi kowa nisantan munafurci dan me dan bai sake ya shantake ya kashe zuciyarsa ba balle munafurci shiga zuciyar Allah ta'ala ya kare mu daga munafurci don haka munafurci babban al'amari ne kalmar nifaq munafukai almunafiqun ko almunafiq Allah ta'ala ya kira shi sau 36 a cikin Qur'ani. Wurare daidai 36 Allah ta'ala ya kira kalmar munafukai sunan munafukai ba fa munafurci ba. A'a in dai munafurci ne adadin ayoyin ya wuce haka. Kalmar munafukai Allah ya kira su sau 36 a Qur'ani. Sannan ya saukar da sura guda suratul munafiquna ayoyi guda 11 gaba ɗayan su akan munafurci ayoyin ke magana. Duka menene saboda munafurci babban al'amari ne mutane da yawa suna fadawa cikin munafurci su ba su suna yi ba saboda me saboda sun amintar da kansu wajibi ne mu rika auna ayyukan mu tabbatar da cewa mun nisanci munafurci ni da ku masu sauraro Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantar munafurci ta kowane irin bangare Allah ya ce wa minan nasi daga cikin mutane kalmar min din nan malamai na kiranta nan hauciya litabu'id ne litabu'id bi ma'ana ba'd ma'ana shine wa ba'dun nasi sashin mutane amma ba duka ba so da haka ba zai a ce duka gari munafukai ne ba a wata al'ummar na kwarai sun fi na banza yawa a wata al'umma na banza sun fi na kwarai yawa babu wata al'umma ɗaya da zaka tara dukka ka ce dukka kasar ko dukka garin ko dukka kabilar munafukai ne wata al'umma sai kaga kashi 99 na kwarai ne yan kanan din munafukai ne shi yasa gari ko kasa ba ta tsarkake mutum zuciyar mutum da kusancinsa da Allah ke tsarkake shi shi yasa Salmanul Farisi radiyallahu anhu ke cewa innal arda la tuqaddisu ahadan wa inna ma yuqaddisu al-insana amaluhu aikin mutum na tsarkake shi amma kasa ko gari ba su tsarkake mutum
wani zai zauna a Makka da Madina amma bai zama na kwarai ba, wani yana rayuwa a kasar Amurka ko kasar Ingila ko a Nigeria ko a Enugu ko a Lagos ko kuma a Abia, sai Allah ya bashi imani fiye da wani wanda yake zauna a garin Makka ko Madina a yanzu. Menene dalili? Ita kasar ko gari ba shi yake tsarkakewa ba, alakar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala yake tsarkake shi. Mafhum? Tayyib. Don haka aya ta ce wa minan nasi ay ba'dun nasi sashin mutane litabu'id ne, mai yu'jibuka wanda yake burge ka. Yu'jibuka shine burgewa. Kalmar ajiba da kuma abun da aka yi ishtiqaqi daga gare ta na daukan fasara biyu, tana iya zuwa a ma'anar burgewa ya baka sha'awa, tana iya zuwa a ma'anar kyama ka nisanci abu. Idan nace a ajabani qawlu fulanin, wato maganar wane ta a ajabani shine ta burge ni. Amma an nace ajibtu min qawli fulanin, to kuma wannan kyama ne. Kai, ban ji dadin maganar wane ba, ta yi muni da yawa, shine mamaki na kyama. A ajabani shine mamaki na burgewa, ajibtu mamaki na kyama. A mafiya yawan lokaci a haka suke zuwa, kamar yadda malaman nawa suka fada, sai dai akan samu wasu exceptional cases inda wani a ajabani ko kuma a ajibtu ya zo a bangaren yabo, amma a mafiya yawan lokaci sukan zo a wannan sifa ne. Don haka mai yu'jibuka qawluhu, mutane akwai wanda aikinsa maganarsa za ta burge ka. Allah ta'ala sai ya kira anan burgewa ne, idan yayi magana zai burge ka. Qawluhu maganarsa, don haka qawluhu shine fa'ilun, yu'jibuka shine fi'ilin, ka din asali shine dhamirun ya'udu ila maf'ulin bihi. Shi akwai wanda maganarsa ke burge shi, yu'jibu qawluhu fulanan, maganarsa ta burge wani, maganarsa ta burge wani. To don haka in yayi magana sai ya burge ka. Allah ta'ala ya ce fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Anan Allah ta'ala bai ce a Qur'ani ko a sunna ko a cikin ibada ba, sai ya ce a rayuwar duniya, saboda mafiya yawa an fi samun munafurci a rayuwar duniya. Munafurci ya fi shiga a wurin aiki, wani iya neman promotion akan wani, wani iya so a hana wani matsayi shi a bashi, wani yana bukatar in siyasa ta zo a zabi wani kada a zabi wani. To a al'amuran duniya munafurci ya fi shiga, shi yasa Allah ta'ala ya ce fil hayatid dunya, abinda yake nufi ai fi umuri dunya. Don haka a cikin mutane akwai wanda magana suke burge ka al'amuran duniya, idan ya maka magana akan kasuwanci ko ya maka magana a lokacin campaign zai burge ka, in yi alkawari zaka dauka zai cika, amma lokacin da ya samu opportunity kuma ya manta da alkawarin da yayi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. So don haka abinda wannan ke nufi shine duk maganar da muka yi a duniya, babu magana ta soki burutsu. In mun cika a duniya mun kubuta, in ba mu cika ba a duniya gaba gobe kiyama Allah ta'ala zai tambaye mu. Shi yasa duk maganar da kake karka dauka kana burge mutane ne, a'a kaje kana kasuwanci, kana yaba hajar ka a sayeta, ko kana siyasa, kana campaign, kana alkawari, karka dauka soki burutsu ne. Duk abin da muka fada mala'iku suna rubutawa, duk abin da kafira suna rubutawa. In ka samu damar ka cika ka tsira, in baka cika ba ko baka yi kokarin ka cika ba, to wannan kuma a wurin Allah mutun ya halaka. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. So da haka anan Allah ya yaba munafukai da cewa magana suna burgewa a duniya, wani wuri kuma Allah ta'ala ya kara bayyana cewa da magana su da kuma jikin su na burgewa. A ranma akwai misali, idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul aduw fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. A cikin suratul munafiquna aya ta 4 ayar da aran ma ya kawo mana, Allah yace wa idza ra'aytahum, su munafikan gansu tu'jibuka ajsamuhum, jikin su ma na iya burge ka. Wa in yaqulu, in sun yi magana tasma'a li qawlihim, dole zaka sauri maganar su. Ka annahum khushubun musannada, kai ka ce wata azara ce ratayayya, wato wasu mutane ne da ba sa bukatan gyara, in suka fada komai a gurbin sa yake. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, amma kuma duk wani magana da aka yi akan munafurci sai su ji kamar da su ake, saboda tsarguwa. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduu fahadharhum,
So anan wurin Allah ta'ala yace magana suna burgewa amunafiquna aya ta hudu yace magana suna burgewa kuma jikin suna burgewa mafhum tayyib so daka sai mu kiyaye duk maganar da muka yi a wurin Allah abun tambaya ne shi yasa magabata sukan ce in zaka fadi fadi gaskiya komai taka jama ka biya kamar yadda Sa'adu Zunguri ya fada yace in zaka fadi fadi gaskiya komai taka jama ka biya kuma yana ƙara cewa wai mu dai haƙƙin mu gaya muku ko ku karba ko ku yi dariya dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya gaskiya bata neman ado ko na zakin muryar zabiya ƙarya ne mai launi bakwai ga fari da baki ga rawaya ga kore ga kuma algashi toka toka da ja sun garwaya so ita gaskiya guda ɗaya ce in ka fada ka huta mafhum tayyib kuma Allah yace siffar su na farko tu'jibuka yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya maganar su nabi yace wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi me wannan siffar munafurci din idan ma yayi magana don ka gamsar da shi ya gamsar da kai sai shaidar da Allah bi ma'ana sai yace wallahi kamar da ibnu abbas ya fada sai yace wallahi Allah ya sani abin da na ga ma gaskiya ne alhali ya san ba gaskiya bane shine zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya tafsirin mujahid ibnu jabr alaihi rahmatullah yace kuma wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi sai yace maka wallahi Allah ya sani Allah kai ne shaida abinda na fada a baki na haka yake a zuciyata wallahi Allah shine shaida in na samu kaza zan yi maka kaza shine kuma ya san ba hakan bane to ba wai Allah ba ma fa dan adam ya maka ƙarya yafi akan abinda kai ka san ƙarya ne shi ya san ƙarya ne yafi zafi bare mutun ya san abinda ya fada ba haka bane a zuciyar sa ya daga maganar ga Allah yace wallahi Allah ya sani abinda bakin sa ya fada aka zuciyar take kuma ya san ba haka bane babu ƙarya a duniya da ta kai mutun ya kalli idon ka kai ka san ƙarya yake maka shi ya san ƙarya ne yace jiya kun hado ka karbi bashin sa 100 kace wallahi ba sai ce wallahi tallahi ka karwa shi ya san ba ku hadu ba kai ka san ya san ba ku hadu ba amma ya tara jama'a ya fada kuma ya kalli idan kai maimaita a duk duniya babu renin wayo na ƙarya da kai wannan waɗannan professional makaryata ne za su kalli idan kowa su ƙaryata magana kuma su yi rantsuwa akai wani zai ji kunya in ya fada baka dan ka zo sai ya gagar maimaita amma in ka ci karo da tantirin munafiki to sai ya kalli ƙwayar idan ka ko kyaftawa baya yi sai ya ce maka ji tsoron Allah kai ka san je mun hadu kuma shi yake ga maka ji tsoron Allah to shi yasa su munafikai wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi suna ma shaida kafa hujja da Allah a matsayin shaidan su ne akan abun da ke zuciyar su alhali abun da suka kafa shaida da Allah din ba haka bane shi yasa ayar da ta bude labarin munafikai a suratul munafiqun tana fassara wannan bismillah bismillahir rahmanir rahim idza ja إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون سورة المنافقون آية تفرقوا الله تعالى إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله إن منافقين سكت وجمع صلى الله عليه وسلم كوني من إيماني قالوا سيسكي نشهد lalle mun shaida innaka litawkid ga inna la lamul qasam rasulullah kai manzon Allah ne amma ƙarya suke sun ce nashhadu innaka ga nashhadu tawkidi ne inna tawkidi ne la lamul qasam tawkidi guda uku suka yi la rasulullah wallahi kai manzon Allah ne amma kuma wallahi ba su yadda ba kawai da baki ne Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu Allah ya sani kai manzansa ne sai Allah ya ba su amsa da irin rantsuwar da suka yi sai ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakathibuna wallahu yashhadu kaga ya ba su amsa da kalmar yashhadu wallahu yashhadu innal munafiqina sai ya ce inna lalle su munafikai lakathibuna wallahi makaryata ne kaga nashhadu da anna dalamul qasam yadda suka yi rantsuwar ƙarya suka gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya ba su amsa da irin tawkid da suka yake da shi ya ƙaryata su shi yasa a ka'idar shari'a in ma rantsuwa bata kama ba karka yi gaggawar rantsuwa ya zama kai a magana kullun
rantsuwarka sai an kai ka kololuwa. Shi yasa malaman balaga suka ce lil mukhadar thalathu halat, imma an yakuna khaliya dhihn wa imma an yakuna mutaraddidan wa imma an yakuna munkiran. Wanda yake inkarin magana ake rantsewa dan a yaddar da shi, amma wanda baya kokonto kada ka zo ka ba wani bukata ka riga wallahi tallahi jiya, wallahi tallahi jiya da indomi nayi bude bai nayi suhur, wallahi tallahi na rantse da Allah, to wace ka rantse? Ba wanda ya maka musu. So ita rantsuwa ba a so ka yi ta sai akwai bukata. Kar mu mai da jefa su dan Allah unnecessarily ko ina, a'a sai abu ya ci tura ya ci tura, sai a tabbatar da kai. In ka ce wallahi ranka ya bace baka yadda ba, wallahi haka ne su ci a tuna yadda yanzu. Saboda mai baka cika gaggawan jefa sunan Allah a rantsuwa ba sai abu ya ci tura. Amma in ka mai da shi magana ko ai wallahi haka ne, a wallahi ba haka bane, ran da kuma wani ya shaida kana wallahi a cikin tadinka kuma ya ga ba hakan bane, to gaban in ka rantse ba zai yadda ba. Shi yasa shi sunan Allah Sidratul Muntaha ne, sai abu ya ci tura ya kai iyaka sai ka ce wallahi ko tallahi ko billahi ko ka ce Allah shaida ne unshidullah, sai ka iya rantsewa da Allah ko ka shaida Allah akan abu. Mafhum? Tayyib. Don haka wa yushidullah ala ma fi qalbihi, mai siffar munafurcin yana gaggawan shaida Allah. Na uku wa huwa aladdul khisam, kalman aladdu daga ladid ne, ladid shine nan da nan kaman bangaren kumatu guda biyu safa, hatan lil waji. To kalmar in kace aladdul khisam an yi idafatu sifa ne ila al mawsuf. Al-khisam a ka'ida jam'i ne ko kuma da masdar ne, mufradi khasima. Al-khisam sai zama masdarin kalma din ko kuma zama jam'i ne ala wadani fi'al, kaman a ce kibar ala wadani fi'al. To kalmar khasmu shine daga kalma kaman na jayayya. Wa huwa aladdul khisam, alhali kuma mutun ne ashaddul khusuma, shine ma'anar ayar, kuma mai tsananin musu ne. In aka fara musu da shi bayi da sauki, wallahi tallahi kaza shi ka ba a gamawa ko bai da gaskiya, sai ya ci gaba da jayayya. A ka'idar musulunci yawan jayayya ba namu bane a tadi, kawai a gume ake. In kai magana daya shikenan ka gama, ya yadda bai yadda ba, ba ruwanka. Kada mu amince wai komai ayi ta debate, a kaza a ni ban yadda ba, a kaza kaza a ni ban yadda ba, a surrounding ingila motar ta ayi a ingila aka yi a America aka yi a Japan suka kera, sai a zauna ayi awa uku da rabi ana musu akan motar ta. Menene amfanin sa da me zai kare mutane har akai matakin da wani ba magana da wani saboda musu yayi yawa? To su munafikai aladdul khisam suna da tsananin khusuma, musamman yanzu da social media. Wani zai zauna a yi ta musu da shi, ba ɗabi'a taka bane ta musulmi. Duk abin da zaka faɗa kai dirasan abu a cikin nutsuwa, kai bincike kai investigation ka tabbatar. In ka faɗa magana da shikenan ta isa, wanda ya yadda wanda bai yadda ba shikenan. A shaide ka a sau goma in ka faɗa baka dawowa baya ka ƙara wani bayani, sai sau ɗaya in ya zama dole kaga akwai abin da ya dace ka faɗa baka faɗa ba. Amma ya zama kome wani ya faɗa kai sai ka maimaita, wannan ba ɗabi'ar mu bane. Lokaci iya da tsada a wurin mu. Duk abin da muka rubuta ko muka faɗa za mu tsaya gaba ga Allah subhanahu wata'ala mu maimaita shi. Sai zama kalmomin mu kadan ne. Imam Shafi'i alaihi rahmatullah yace kalmomin da suke faɗa a zamanin su a wuni suna irgawa. In zai kwanta zai ga maka tun daga wayewan gari har dare kalma nawa bakin sa ya furta. A wuraren da aka amince mu yi jayayya shine a wurin da'awa. Ka kira mutane kana wa'azi da hikima akan Allah ɗaya ne, wani zai ce bai yadda Allah ɗaya bane. To Qur'ani ya baka dama kai engaging din su, kai tarayya da su wajen bayani da kawo hujjoji da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wannan cikin suratul Nahl aya ta 125 Allah ta'ala yace ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Anan Allah yace mu yi kira zuwa ga tafarkin Allah da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Sai yace wajadilhum billati hi ahsan, babu laifi kai mujadala amma da abun da yake mai kyau. Ya zama akan abu ne na kara gaskiya, kana tafsiri sai wani zo ce shi bai da Allah ɗaya ba zai maka tambaya, sai ka bashi dama, to bismillah zo, sai ka ci gaba da bashi hujjoji, in ya kawo shubha ka bashi amsa. Amma koda a wa'azi ne
kawai ka faɗi magana wani sai ya ƙaryata in ka san bata yi wani tasiri ba Bahaushe yace sai ka bawa kasuwa muhimmanci kake aika sautu ba kowace magana ce ta kai ayi raddi akan ta bota bata kai ba sai dai wanda kaga tayi tasiri kuma akwai shubha mai ƙarfi amma wata magana shirme ne saboda mutane yanzu sun IQ din su is very low tunanin su da basira su tayi karanci wani ma bai tunani ko me yaga an fada sai ya yadda wannan ba tunani ne mutumin kwarai ba shi yasa wani lokaci sai kaga kai komai sai an yi magana ba komai bane duk wata magana da ita da kanta tana warware kanta ko kuma akwai shubha da bai da karfi a cikin ta ko bata cika ba ko wani abu mai kama da wannan kada ya dame ka wannan ba ka'ida bane wai ya zama komai sai kai magana kana duwa sai ka ce wannan to ai shirme ne ba bukatun kai magana abinda za ka yi magana shi ne wanda ke da hujja mai ƙarfi a ciki wanda bai da shi ba a in ka ce za ka yi wannan to a rayuwa ba abinda ba za ka yi magana ba a duniya kuma in za ka yi magana sai ga abinda za ka faɗa wani ya riga ya faɗa to ba buƙatar ka ƙara maimaita tsanani ka ce abinda Malam Kabiru ya faɗa abinda Aran ma Abdullahi ya faɗa na goyi ba shi kenan saboda ana so mu taƙaita magana saboda yawan magana ke kawo husuma mafhum طيب لو هكا انا من دوبا صفه 3 ده الله يبينا لنا منافقين يعجبك قوله في الحياه الدنيا نبي ويشهد الله على ما في قلبه نؤكو وهو على الخصام يوم موسى الله تعالى يكاري من دغ وانا نعم واذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل الله لا يحب الفساد wa idha tawalla Allah ta'ala yace idan ya juya da baya ya tafi sa'afil ardi aikin sa a bayan kasa li yufsida fiha shine kawai yayi ta fasadi da wanzar da barna wa yuhlikal harsa wan nasl wannan barnar da munafikai ke yi yana iya halakar da amfanin gona yana iya halakar da halittu masu rai kaman ƴaƴan dabbobi ko ƴaƴan mutane wallahu lalle Allah la yuhibbu alfasad Allah baya bukatan fasadi mafhum tayyib Allah yace wa idha tawalla idan ya juya da baya tawalla asali shine zahaba kamar da ibnu uthaymeen rahimahullahi fasada ibnu abbas na cewa idha ghadiba idan munafiki ya fushi shine tawalla dalibin sa mujahid ibn jabr alayhi rahmatullahi kuma yace idha tawalla ai idha sara waliyan idza kana munafiqu waliyan alal amr in aka bashi walittantaka ko na yace aka ce rike ta ga tamare ni aka zama waliyinta to za ka ga barna wani sai a bashi walittantakan mace ya rike ta tashi a gaban sa amma sai yaje kusance ta har ta haihu shi sai yace shine idza sara waliyan ai wa idza tawalla wannan shine ikhtilafu tanawwu duk sun shiga ciki ko idan yayi tafiya ne ko idan yayi fushi ne ko idan an jibintar da wali ya zama waliyin al'amari sa'afil ardi to za ka ga yayi barna a bayan kasa as-sa'yu ba kawai tafiya bane at-taharruk ba bil rijl kadai ba a dukkan taharrukat nasa in magana yayi to akwai fasadi in kallo yayi akwai fasadi in rubutu yayi akwai fasadi idan chatting yake fasadi idan yayi posting a social media fasadi in ya buga waya fasadi ina zai je fasadi ina ya fito fasadi shine sa'afil ardi shi a bayan kasa ko me ya tashi shi ba alheri da su sai sharri wal iyad billah li yufsida fiha kawai don yayi fasadi a bayan kasa li yufsida wannan litta'alil ne wannan yana tafiya bayan kasa don yayi fasadi ne shi aikin sa fasadi ne mafiya yawa masu munafurci ko bautan Allah ba su iya yi shi ko me inda bautan Allah ne anan kake gajiyawar sa in kace zo wajen wa'azi ya ji minti 15 ko awa ɗaya sai ya gagare shi in sallah ce daga an fara hamma yake yana fara alhamdulillah ba yana hamma saboda ba abun da yake ai la yadhkurunallahi illa qalila ne so koda za su ambaci Allah sai dan kada ina suka goge to a wajen fasadi shine li yufsida fiha don yayi fasadi a cikin kasa din wannan fasadi da munafukai ke yi irin wadanda muka kira a baya Allah yace wa yuhlikal harsa wan nasl yana halakar da alharf alharf bi ma'ana almahruf ismul maf'ul ne kaman almazru' abunda ake nufawa munafircin munafukai in yayi a bayan kasa yana sa a shuka masara ko gero ko dawa amfanin gona ya lalace
an yi noma, an yi ruwa, an zuba taki, an yi komai, ko kuma smart agriculture, an saka dukkan artificial intelligence abubuwa da ake bukata, amma aka yi ba zai kyau ba, saboda mai saboda a cikin kasar barna ta yi yawa munafukai, munafurcinsu ya kashe amfanin gona. Munafurcin munafukai na iya sa amfanin gonan ya fito, amma sai Allah ya cire wa amfanin gonan albarka, saboda munafurci ya yi yawa. Yanzu rayuwar da muke ciki kenan. Amfanin gonan aka yi ba kyau yake yi ba. Wani yanzu a bana an yi noma da ta wuce, waɗanda suka sai da amfanin gonar su sun sai da amfanin gonan a wurare da yawa ƙasa da abin da suka kashe a gonar. Ƙasa da abin da suka kashe. Na biyu kuma daga cikin halakarwan shi ne amfanin gonan zai fito sai a cire masa albarka. Yanzu shekara 30 da suka wuce ko 35 ko 40. Da Allah waye san cutar olsa. Waye a gidansu ake da mai olsa 40 years ago. A ran mai gidanku akwai mai olsa shekara 40? Yanzu wata kila a samu. Yanzu a samu. To wannan kuma shi ne na biyu. Shi ne sai Allah ya cire amfanin gona albarka. Sai dalilin munafurcin munafukai sai a yi ta samun abincin bai da albarka ana ci amma kuma cututtuka ba su bar mutane ba. Kuma na biyu sai ka ci abinci da sau biyu ya ishe ka bil ghadati wal ashi. Yau sai ka ci sau hudu amma kana jin yunwa. Daga ka ci abincin bayan awa biyu sai ka ji kamar an yi gobara a cikinka, duk ya kone babu komai a ciki. Ka rasa ina ya tafi. Kuma haka ake ciki. Wani fa sai ya kwanta ma ya tashi ya je kitchen. Saboda mai abincin ya kare. To ya shiga cikin wayhulikal harsa wan nasl. Al-harth din nan sai amfanin gona ya lalace ko a baku shi a cire albarka. Me dalili? Saboda munafukai sun yi wa tsakanin al'umma. Kisa duk wanda yake munafurci a anguwa ne ko a masallaci ne ko a office ne ko a shago ne ko a makaranta ne ko a gari ne ko kauye yana cutar da al'ummar shi bai sani ba. Don wannan munafurcin na halakar da amfanin gonansu. Wan nasl, nasl kuma ai al-mansul shi ne abin da ake haifa na 'ya'ya. Zai iya munafurci na iya sa dabbobin da ke aikon 'ya'ya uku yanzu kaga 'ya'ya biyu suke aihuwa. Na biyu inda za ta yi ciki duk wata ka za ta aihu yanzu sai ta shekara biyu ba ta yi ciki ba dabbar a gida. In ta aihu dan kwaya ɗaya ne zai fito a tsame ba yadda yake. Sai shekara guda sai ka gan shi yadda ka san shi ma yanzu aka haife shi ya tsame babu nama shi ne wan nasl. Ko kuma naman gaba ɗaya zama naman da ake ci a samu albarka yanzu naman an ci cutuwa ake kamuwa da shi. Sai a ci naman a ce an kamu da cuta. Shekara 40 mutum ne ake kallonsa a ce ka rage fat a jikinka. Ai magabatanmu suna ci. Iyaye da kakanni sun ci naman ba wani wanda ya damu da fat. Zai je gona ya aiki ba abin da ya dame shi. Kuma shekara 40 ba za ka ga cewa wai ciki ya masa yawa fat ya yi yawa ba, ba bukata. Me dalili? Saboda yanzu albarkar an cire ta. Lihulikal harsa wan nasl. Ga dabbobin ga naman, naman ma kana son ci kana bari. Naman mai naman saniya ne, to bari in dauki kwaɗe da wallahi ina son ci da daɗi. Kai kana son ci kuma halal ne, amma kai da kanka ki ci. Me dalili? Sharrin munafukai a gari ya cire wa naman albarka. Shi yasa munafurci akwai hatsari. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana mana nan da yace wa yuhlikal harsa wan nasl. A wasu wani wuri a Qur'ani Allah ta'ala ya bayyana idan fasadi ya bayyana a bayan ƙasa yana iya yin wannan ba mu aya. والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. إتكم تكواتنا سوقود البركة. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. آية فارقو تكين سورة الروم آية 41 الله تعالى يتشي ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Allah ya ce fasadi barna ta bayyana fil barri akan tsandauri wal bahar har a cikin ruwa bima kasabat aidin na saboda abinda hannayen mutane aikata. Wannan halakan al harsa wan nasl Allah ya ce liyudhiqahum ba'dhal ladhi amilu yayi ne don ya dandana musu azabar sashin
abinda wasu munafukai a cikin suka aikata la'allahum yarji'una ana fatan za su dawo su gyara sabon Allah musamman na munafurci yana cira albarkar aihuwa yana cira albarkan nama albarkan amfanin gona yana sa gona ta lalace haka kawai sai kaga gona ta zo ta baka sha'awa bayan wata biyu kana sai ga komai ya lalace saboda me saboda a garin ruwan munafurci yayi yawa to shi qur'anin ya nuna maka wannan bake sai baka opposite kishiyarsa kuma shine imani da takawa su kuma suna ƙara albarka ita ce aya ta 2 da aran ma ya kawo mana cikin suratul a'raf aya ta 96 Allah ta'ala ke cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu da mutanen gari za su yi takawa su yi imani su yi takawa Allah ya ce za ku bude musu albarka daga sama da ƙasa albarka sai ta ishi mutane duk wanda ya kwatanta rayuwar yanzu da shekara 40 baya zai gane albarkar da bambanci albarkan aihuwa ta yi karanci albarkan amfanin gona ya karanci yanzu ga rowa ta yi yawa gida ma in baka tura musu kana zuwa banka je ba za ka dafa abinci da kai ba ba abinci amma shekara 40 zaka zo kofar gidan ka ga dattijo yayi jeji ya je jeji ya ice ya zo kofar gida yana hutawa in ka shiga gida kace babarka naga wani tsoho a dattijo a kwance a kofar gida yayi ice yana huda sai a bude mara sai a bude akwashi sai a dauko mara tuwo ɗaya ko biyu sai a zuba miya sai a ce kai masa sai ka kawo ka tashe shi baba sai ka bashi abinci ne eh to Allah ya muku albarka ya ci abincin ya sanya albarka ya wuce babu wanda ma ya san shi haka ake yi in an yi abincin sai an ajiye wani mara baka zuwa gida shekarar baka ce ba abinci a gida sai a ce duba maran nan har ya saura da safi a yi dumame a yayyanka a wanke dumame ba mai cin ka sai dan gata to yanzu ina albarkar take ina wannan relationship din wannan ina zaka je ba a san ka ba kawai a baka abinci ka ci an san ka ma ya ka kare bare ba a san ka ba saboda mai albarkar ta yi karanci Allah ya kwashe ta kuma rowar bai sa kuma an yi nasara ba ga rowar ga fatiya mana yawa sannan kuma ga cutar olsa shine kwashe albarka wannan ba iya nufin wai wanda ya samu matsalar a jikinsa shi yayi munafurcin ba a'a munafurcin wasu a society yake shafan wasu Allah ta'ala ya samu wanye lafiya wallahu shi Allah la yuhibbul fasad baya san fasadi Allah ta'ala baya kaun baya son fasadi duk abin da aka ce barna ne Allah ta'ala baya son sa a wani wuri kuma Allah ta'ala ya nuna masu fasadin ne baya so akwai aran ma وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين suratul ma'ida ko aya ta 64 haka ne muhallul shahid Allah ta'ala yace wallahu la yuhibbul mufsidina Allah ta'ala baya son masu fasadi anan yace la yuhibbul fasad Allah bai son barna duk wanda ke barna a bayan kasa Allah baya son sa ko rantsuwar ƙarya ko alƙawari babu cikawa sifofin munafikai mun sani ayatul munafiq 3 a wafi riwayatin ayatul munafiq 4 kamar da yazo hadisin bukhari hadisi na 54 Muslim hadisi na 58 idza haddatha kadhaba wa idza atmina khana wa idza wa'ada akhlafa annabi yace ayoyin munafikai uku ne sune alamomin su in yayi magana zuki ta malle wa idza atmina khana an bashi amana yace na uku wa idza wa'ada akhlafa in yayi alkawari ya kariya na hudun da ya kara wa idza ghadara fajara so wadannan sune alamomin munafukai magana ƙarya alƙawari ya ƙarya amana ya ci amana
wannan su ne annifaqul asgar annifaqul akbar kuma shine mutum zuciyarsa ka hurci ne amma sai ya bayyana imani wannan kuma shine annifaqul akbar masu irin wannan ne Allah ta'ala ya bayanin su ne a karkashin wuta Allah ta'ala ya kare mu na'am wa idha qila lahu taqillah okay taqillaha akhadhathu al'izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad a ramada zai je dauko nisa'i ne ko aya ta 145 ko innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira Allah ta'ala ya kare mu wa idha qila lahu taqillaha an kace wa munafiki ya ji tsoran Allah yayi taqwa ma'anan taqwa shine zama mai cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah an ta'amal ta'atalla ala nurin min Allah tarju thawaballa wa an tatruk ma'siyatalla ala nurin min Allah takhafu iqaballa in aka ce masa ittaqilla kai taqwa akhazathu al-izzatu bil ithm sai izza shine alhamiyya sai ya rika jin wani bangaranci ni za a ce ne taqwa ni za ka ce in ji tsoran Allah ni ne za a ce in ji tsoran Allah ana mun wa'azi har mu za a yi wa'azi mu ji tsoran Allah sai ransa ya baci in ba haka ba ai qur'ani har annabi an ce masa ya kai annabi ka ji tsoran Allah بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما سورة الأحزاب كده آية تفرقه Allah ta'ala yace ya ayyuhan nabiyyu taqillaha ya kai annabi kai taqwa annabi ma an ga masa ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina kar kai biyayya ga kafirai da munafikai in annabi an ce ittaqillaha Allah ya ga masa to me yasa ranka zai baci da wani yace ittaqillaha wasu ma suna yi da irin tozartawa ne kai aran ma ka ji tsoran Allah sai ka ce nagode da nasiha duk yadda mutun yake son tozarta kai yace ka ji tsoran Allah kar ranka ya baci ka ce masa nagode saboda kalma ce wanda yafi kowa taqwa a duniya shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gashi nan a Qur'ani shekara 1400 da yankai muna karantawa Allah yace ya ayyuhan nabiyyu taqillaha me yasa ranka zai baci ita kalma ce mai tsada duk duniya babu wanda yafi karfin a ce masa ittaqillaha so wasu suna fada dan tozata kai ustaz ji tsoran Allah ka ji tsoran Allah fa ustaz sai ka ce nagode da nasiha Allah ya kara mana taqwa shikenan ka huta kar ka kuskura dan an ce ka ji tsoran Allah kai fushi munafukai ke yi shi yasa Allah ta'ala yace wa idha qila lahu taqillaha akhadhathu al-izza izza shine hamiyya inji ibn abbas sai rika ji mu manya yana jin shi yana da wani matsayi ko iya da sarauta ko iya da mulki ko iya da kudi ko yana da ilimi ko shi mahaddacin qur'ani ne ko mai tafsiri ne yafi karfin a ce masa ji tsoran Allah kar ka dauki kanka haka ittaqillaha kace nagode Allah ya kara mana takawa shikenan me rayuwar ba mutumin da a duniya takawa ta ishe shi dan an ce ka kara laifi ne ba wanda ke da takawa yanzu 100% wana iya da 30 wana 50 wana 90 cikin 100 duk yadda aka fada babu wanda zaka je kai exhausting takawa a zuciyarka ko kuma ka cika zuciyarka da takawa ba zai taba yiwa ba so don kada karanka baci shi yasa izza anan ana nufin hamiyya amma a wani wuri kuma izza tana nufin me imani da tsayuwa akan imani kamar yadda Allah yake jingina izza ga kansa ko ga annabi ko da mu'minai kana da misali yaquluna la irja'na إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون آية تتقوص في سورة المنافقون الله تعالى يتي ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين izza ta Allah ne da annabinsa da mu'minai amma munafikai ba su sani ba so kaga izza a tana nufin shine imani da tsayuwa a kansa baka fargaban bayyana imaninka anan kuma izza shine hamiyya bangaranci ni wane ne fa wai ce kaga abun haka ni mai mulki ne a'a ni aramma ne ko ni alhaji ne ko ni mai sarauta ne duk matsayin mutum an ce ittaqillaha ba amuzanta shi ba bil ithmi wannan izzan sai da sa ya dawo da ithmi iya nufin shine duk abu da ka aikata a maka ukuba shi ake cewa al-ithm to sai da ithmi fa hasbuhu jahannam to me wannan sifa mako masa wutar jahannama jahannam an kiyata da jahannam li bu'di qahriha ne saboda tana da zurfi wutar jahannama
annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi a zama da sahabbai wata ran ya je ƙara sahabbai suka ce me wannan ya ce wani ji dutse aka jefa a wutar jahannama shekara 70 yana gangarawa sai yanzu ya sa ƙarƙashinta 70 years yayi da duk gravitational force da komai tun ba a yi annabi ba aka jefa dutsen amma sai a ƙarshen rayuwarsa ne tukunna dutsen ya isa ƙasa iya gangara shekara 70 yana tafiya an jefa shi ne kamar yadda kake jefa cokali a rijiya amma san da 70 ya sai isa ba kuma abu ne mara nauyi ba dutse ne aka jefa kato a ciki shekara 70 yayi gabanin ya je ƙarshenta so saboda zurfin ake ce mata jahannam wato an jefa mutum tafiyar ma da yake ya san ba wajen dawowa nan kusa bane ba nan kusa za a dawo duniya ko a sake dawowa filin kiyama ko aljanna ba zai ta tafiya ne yayi ta tafiya yayi ta tafiya Allah ta'ala ya kare mu daga wutar jahannama wala bi'sal mihat kuma makoma ta zama wutar jahannama makoma tayi muni ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga wutar jahannama za mu tsaya akan aya ta 206 insha Allah ta'ala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wallahu ta'ala alam hadha huwa ma indiya billahi tawfiq